Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na koyon hada baki. Yanzu insha Allah za mu sada ku da karatun malam, amma muna roƙon ku da ku dan saurare mu dan minti kankani in Allah ya so ya na za mu sada ku da karatun malam. Mun samu ƙorafe-ƙorafe ta wurin masu kallonmu na wurin darasi na farko da ba a samu an ɗaura ba. To a yanzu haka mun roƙi malam da ya sake maimaita mana wannan darasi na farko don ya zamto an amfana da wannan darasin. A yau yanzu haka za mu sada ku da darasi na farko ne. Amma kafin mu sada ku da darasi na farkon, muna roƙon ku da ku ɗan tsaya ku ɗan ƙara sauraronmu da kunnen basira insha Allah. Sannan ku ne masu kallon mu mun gabatar da neman gudunmawa na siyan kayan aiki domin akwai dan karancin kayan aiki da za a ci gaba da daukan karatuttuka musamman irin waɗannan da wasu karatuttuka na malaman sunna wanda za a ci gaba da kawo muku a wannan tasha mai albarka da sauran kafafen da muke yada karatuttuka. Bayan mun nemi taimakon akwai wasu bayin Allah da suka turo da nasu gudunmawa waɗanda suke fatan Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarsu baki ɗaya. Akwai mutum biyu da suka turo da nasu gudunmawa. Mutum na farko shine mai suna Usman Umar Shehu Usman. Ya turo ta Guarantee Trust Bank, wato wanda aka fi sani da GT Bank. Sunansa kuma shine Usman Umar Shehu Usman. Wannan shine turo da naira 5000 domin a ƙara haradawa don a samu a sai kayan aiki musamman waya ko kyamara da ake buƙatan a siya. Sa'annan na biyu akwai wanda ya turo kuɗi daga shi kuma ƙasar Niger. Ya turo naira 10,000 ta wani kamfani mai suna United Bank for Africa MK Inua Global Imports. Wannan shine waɗannan su ne waɗanda suka turo da gudunmawansu. Muna roƙon Allah da ya sanya albarka a cikin dukiyarsu da kuma waɗanda suke niyya su ma su turo. Allah muke roƙo da ya sanya albarka a cikin dukiyar baki ɗaya. Allah muke roƙo abinda suke tsoro Allah ya kare su da shi. Allah muke roƙo da ya shirya musu zuri'ansu. Allah muke roƙo da ya sanya albarka a gabansu da bayansu da samansu da ƙasansu. Allah muke roƙo da ya datar da mu baki ɗaya. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya da mu da su da sauran masu niyya baki ɗaya. Masu kallon mu ku sani wannan abu da ake buƙata a yi aiki ne mai girman gaske, kuma dole ne sai ya kasance an samu gudunmawa. Da fatan masu kallon mu waɗanda suke da hali su ma za su tura da nasu gudunmawan don ci gaba da kwasan lada da romo da lagwada wanda yake cikin wannan gagarumin aiki da ake yi a yanzu. A haka kana iya turawa da naka da na mahaifanka da ma na ƴaƴanka baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare a ranar alkiyama. Ku sani masu kallon mu, wannan gudunmawa da mutum zai bada ba ƙaramin daraja bace, ba ƙaramin falala bace. Kuma wannan gudunmawa da mutum in har mutum ya samu ya bada, to ba ƙaramin lada mutum zai ɗiba ba. Domin da an karanta alif lam mim, mutum yana da haraf mutum yana da lada 30. To alal aƙalla ba a san ina abin zai tsaya ba. Masu kallon mu, wannan ba ƙaramin garaɓasa bace ga wanda Allah ya bashi iko. Kuna iya turawa da naku gudunmawa. Allah muke roƙo da ya datar da mu baki ɗaya. Malam bismillah. Ni daban-daban na ƙasashen waje wanda ke duba YouTube ya ga me ke faruwa wannan karatun. Ni ma abin ya ban mamaki.
dan darasi na biyu ko na uku da aka yi naga da na duba yaushe ne naga mutanen da suka kalla sun fi 20,000 ko darasi na biyu ko na uku ne sun fi 20,000 to sai roki alfarman na farkon da ba a sa ba na farkon to zamu dan yi na farkon yanzu kadan daga nan sai mai revision mai bitan karatun da muka yi gaba da kaga duwa danda kun fahimta darasin farko da muka yi gashi kamar haka mun yi bayani cewa farko huruf guda 20 da nawa ne gaba ɗayan su guda 28 amma an ka cire guda biyu za su dawo ma 26 saboda su sun maimaitu huruf waɗannan asali kaga yanda abin yake nan bari an yi muku shi a tebur gaba ɗaya sai mu dawo mu yi abin da za mu yi akwai abin da ake kira harfun wannan harfun din shine alifun ba'un ta'un fa'un hazwa ya'un idan harafi da harafi suka haɗu me za su bada kalima haka ne za su bada kalma wannan kalma in ta haɗu za ta bada mene za ta baka jumla mufida ko ghairu mufida ana jumla ta kasu gida biyu akwai jumla mufida akwai jumla ghairu mufida wannan kalma din kuma ta kasu gida nawa ne gida uku ne akwai ismun akwai fi'ilun akwai harfun wannan harfin din da ke nan ba daidai yake da wannan harfin din ba harfin nan shine alifun ba'un ta'un amma harfin da ake magana anan kaman min ila an ala fi rubba da ire-iren su allazi la yazharu ma'anahu kamilan ce illa ma gaibi wadannan kenan wannan fi'ilun din suna kasashi gida uku ne shi ma kashi fi'ili akwai fi'ili madi akwai fi'ili mudari'i akwai fi'ili amr haka ne wannan fi'ili madi din ya kasu gida biyu ne akwai fi'ili da suke kira sulasi harufan shi guda uku wanda suke kira ruba'i harufan shi guda hudu ne wannan sulasi ya kasu gida biyu ne wannan ma ya kasu gida biyu ne sulasi cire qur'anin nan wannan sulasi yana da mujarrad kuma yana da mazid akan ce mazid akan ce mazidu fihi shi ma wannan ruba'i yana da mujarrad yana da mazid wannan fi'ili sulasi mujarrad wannan yana zuwa a wazani uku ne yakan zo ma a wazanin fa'ala zai iya zuwa ma a wazanin fa'ila zai iya zuwa ma a wazanin fa'u'la a fi'ili madi kenan lokacin da suka juya suka zamto mudari'i to me zai faru wannan fa'ula din zai zo ma a wazani ɗaya ne fa'ila kuma zai zo ma a wazani uku ne fa'ala kuma zai zo ma shi ma a wazani uku ne fa'ila fa'ala fa'ila fa'ula fa'ula zai zo ma a yaf'ulu misali kamar na ce karuma ba'uda harufa nawa ne uku ne ko harafin tsakiya don magare shi kaga nan ma harafin don ma tsakiya wanka juya shi zuwa mudari'i nan ga nan sai kuma ma
nan sai ka ce yab udu nan kuma sai ka ce yak ru mu da haka wannan yana da yawa haka yake wannan kuwa zai zo ma a wazani uku ne zai zo ma a yaf yaf'alu yaf'ilu yaf'ulu sai zo ma a haka wannan ma zai zo ma a wannan wazani shi ma gida uku ne yaf'ala yaf'alu yaf'ilu yaf'ulu to amma wannan fa'ila din yaf'ulu din nan suna da yawa da yawa amma wannan da wannan akwai wanda yake da guda 8 akwai wanda yake da guda 9 ma'ana kalmomin larabcin duniya kakakaf kalmomin da ke zuwa a wannan wazanin za su ce ma guda 8 ne wannan kuma guda 9 ko dai wannan ne mai 8 ko ɗaya daga cikin su yana da 8 ɗaya na da 9 amma duk sauran zai zo ma a wannan na wannan kenan fa'ila in ya juya yanzu a iya wannan misalin da nayi fi'ilun na taba ban dauki ismin ba ban dauki harfin ba sannan da nago fi'ilun fi'ili madi kawai na dauka sannan a fi'ili madi sulasi kawai na dauka sannan mujarrad kawai na dauka kenan akwai aiki da yawa abinda nake ta bayani tun dazu kenan cewa mu bi a hankali mu tafi a hankali mun fahimta kila yanzu rubutun da nayi kawai waɗanda rubutun suke da kallo to an har mun fahimci irin wannan akwai kenan aiki da yawa a gaba ko amma a kwana a tashi jariri a kawo ta kalma wanda ba wannan ba na'am sai mu ce yanzu muna darasi na farko da muka yi shine huruful hija'iyya alif me yasa suka kawo alif ita kadai a matakin farko saboda tsarin da suka tafi da shi sun kawo wanda suke iri daya su zo a farko sannan waɗanda suka fi yawa kaga an kai haka iri daya ne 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 ka san dan yi kama da juna sai aka kawo su biyu biyu hida aka fara da masu uku uku biyu biyu iri daya ko iri daya iri daya guda biyu iri daya tambayar da nayi a ranar na ce me yasa to tun da sun fara kawo iri daya masu yawa yasa suka kawo wannan wanda shi shi kadai ne wasu suka ce wala Allah an kawo alifin a madakin farko saboda ta yi kama da wahid har kullum musulmi a rayuwar shi inda yake zuwa yake dawowa sakon shi shine tabbatar Allah daya ne a cikin Qur'ani Allah yake cewa kazzabat qaumu nuhinil مرسلين كذبت عاد المرسلين كذبت ثمود المرسلين كذب اصحاب الايكه المرسلين سي الله kuma yace akwai wasu annabawa qur'ani sai yace su ma suna cikin annabawa tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa innaka laminal mursalin yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin sun qaryata annabawa wane ne annabin farko a duniya amma waye manzo rasul na farko Musa Allah annabi Nuhu ne rasul ana kace je ka musu wa'azi amma annabi Adam annabi ne ha to annabi ne ta ya kai zama annabi suka ce abin da yasa ya zama annabi ba a taba bautawa Allah da ka ba dole sai Allah ya ce ga yanda za a yi bautarsa
idan Allah zai ce ka bauta min kuma dole zai yi magana ne ta hanyar mala'ika. To mala'ika ko inda yazo wajen mutun ya mai magana cewa Allah ya aiko ni wajen ka, yanzu wannan ya zama wa kenan. Idan ya mai magana ya isan mai da sakon Allah wanda yake akwai nau'i na umarni na a aikata wani abu, shike nuna cewa ya zama annabi. Amma in ba nau'i na umarnin a aikata wani abu, wannan bai nuna annabta. Akwai wani bawan Allah da ya ziyarci dan uwansa a wata alƙarya, kun tuno magana ko, bayan ya ji ko a hanya zuwa ko a hanya dawo a hanya zuwa, sai ya isko shi sai ya tare shi ya ce bawan Allah ina za ka, sai ya ce ina buƙatar in kai wa wani dan uwana ziyara a waje kaza. Sai ya ce yana da kuɗi ne za ka je in ka gaishe shi dan ko akwai wani abu da kake so ka samu na fa'ida a wajen shi, ce kawai zan kai mai ziyara don Allah don zumunta. Sai ce da shi ne ɗin da kake gani ɗan sako ne daga wajen Ubangijinka, ya ce amma bishara yana gaishe ka ko abin da ya kamata ko aljanna ko kaga, ba ce je ya ce ai sallah ko ai zakka ko ai azumi ko ai kaza ba. Da wannan ne za ku ji malamai suna sukan abu wani abu da ake kira salatul fati. Wannan kalmar shi ne dalilin cewa salatul fati an bar zamanin manzan Allah shi ne Muhammad, duk wanda za a mawahayi a bayan manzan Allah to yana nufin annabi. To kuma Allah ya tabbatar a Qur'ani cewa ma kana Muhammadun ce aba ahadin min rijal walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Qur'ani ne ya faɗi wannan, waye mai alqur'ani? Shi Allah shi ne ya ce shi ne cikamakinsu. Ku fahimta inda ya ce shi ne ƙarshensu, kila za a iya cewa to an manta akwai wani, to ai Allah bai mantuwa. A'a, sai Allah ya amfani da wata kalma shi ne shi ya rufe kofas, an riga an rufe ta. Allah ne ya ce an rufe kofas, to shi ke nan. Manzon Allah ya bar duniya, sahabban shi Abubakar, Umar, Usman, Aliyu suka bar duniya. Zamani tsawo shekara 100 aka samu Abu Hanifa, aka samu Imamu Malik, aka samu Imamu Shafi'i, aka samu Ahmad bin Hanbal. Shekara 200 suka gitta su Imamu Bukhari suka yi zamani, Imamu Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah. Duk aka wuce wannan zamanin salatul fati babu ita. Malahi da aka zo shekaru nan ƙasa sosai, wannan bawan Allah da ya je ya zauna a ɗaki ya ta addu'a ya ce Allah ka bani salatin da ya fi wancan. Ya ta addu'a yana ta yi ca ya daɗe yana yi sosai shekaru da yawa. Kawai wata rana sai ga takarda ta faɗo daga saman ɗakin, takarda sai ya ɗauko ya duba kawai sai ya ga Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihu lima ughliqa, alhamdulillah an bani salatin da ya fi wancan. Waye yanzu ya kawo wannan abu? Matsala inda take da a ce shi kadai a ranar da ya ansa sai ya aiki da shi kadai bai yada cikin mutane ba, wannan ma ba zai zama matsala ba. Amma a biya shi kuma shi kuma a ce kuma ya fi na annabin shi kuma, to yanzu wani abu ya zo sabo. Dole duk wanda ya ji wannan zai ji a ran shi. Irin abubuwan da ke faruwa kenan. Manzo Allah ya bar duniya bai manta komai ba. Me ke nuna cewa annabi bai manta komai ba? Allah ne ya ce bai manta komai ba. Al-yawma akmaltu lakum. Allah ne ya ce yau din nan ran Juma'a, ranan Arfa, a filin Arfa, lokacin da annabi ya aikin hajji, hajjatul wada, ya ce an cika addini, an cika shi tamtam, ba a manta komai ba. Ba abinda aka manta. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Khalas, an gane. Allah ya san da shi. Da haka ya san ya suke kawo ta farko. Annabawan nan da suka zo suke cewa kazzab. Dan haka Annabi Adam alayhi salam sai ba ya zuwa ga cewa kenan yanzu Annabi Adam dole an masa wahayi, Allah ya ce sallaka ga yanda zaka yi ta, azumin ka ga yanda zaka yi shi, kuma ka sanar da ƴaƴanka. Shikenan Annabi Adam ya zama annabi. Amma Annabi Nuhu alaihi salam an tura shi zuwa ga al'ummar zamanin shi. Me yasa aka tura shi? Kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'asallahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Abdullahi dan Abbas yana karanta ayar shi kanan nasu ummatan
wahidatan fakhtalafu. Mutane sun kasance al'umma daya ce asalin su, sai suka yi sabani. Allah bai san sabani, addinin shi daya ne. Sai Allah ya aiko annabawa zamani bayan zamani dan su zo su hada kan al'umma a dawo da su wahidatan. To har duniya ta nade kuma ba za su zama wahidatan ba, haka za a yi ta yakin. Akwai hizbullah, akwai kuma hizbul shaitan. Ala inna hizballahi humul muflihun, ala inna hizbul shaitani humul khasirun. Allah ka sa mu cikin hizbullah. Ba kungiyar hizbullah waccan ba ba, a hizbullah ta alqur'ani. Ainun lainun, sai aka kawo waɗanda su ma sun ɗan yi kama da juna, ta sun yi kama da juna. Sai aka da kawo waɗanda sun yi kama da juna. To daga nan duk waɗanda za a kawo har ƙarshe su ɗaiɗaya ne. To waɗanda suka yi kama da juna suna bambance su ne da ɗigo, ɗigo-ɗigo, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, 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 uku, ɗaya, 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 biyu, ɗaya, biyu. Shi kenan. Alif, ba, ta, fa, ja, ha, ka, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, ba'un, ra'un, za'un, ainun, gainun, fa'un, kafun, kafun, lamun, mimun, nunun. Wannan ba harafi ba ne? Ba harafi. Lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam, alif, hamza, ya'un, ya ce, wassalam, da aminci. Ana yi dace mu tsaya abinda muka biya daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. An gama ruwa. Haka za mu yi ta gungura karatu a hankali. Yanzu mun riga mun kai musu kalanda. Sati na gaba daga nan muraja'a da muka dauko sai mu yi muraja'a ne. Wanda ke gaba wannan shine mai fata fata ko na ukun shi shine mai menene? School. Na ukun shi shine wanne? Mai fata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mimbarin Sunnah TV. A wannan karo yanzu za mu gabatar muku da shiri ne na koyon baki. Domin a faro abin tun daga tushe, sanmu ne dukkanin al'umma suna da buƙatar su iya hada baki. Ko da malami kaga mutum ya zama, to sai da ya fara iya hada bakin nan, sannan ya iya karanta Al-Qur'ani da sauran littattafai. Sa'annan kuma ya nemo yanda ake fassarar littattafan. Kafin mu gabatar muku da shirin, muna roƙon ku masu kallon mu da ku saurare mu don Allah da wannan ɗan takaitaccen jawabi na minti ɗaya ko ɗaya da rabi. Saninku ne wannan tasha mai albarka tana gabatar muku da al'amara masu ɗumbin yawa, tun daga ɗauko karatuttukan malamai ta turo muku su, sa'annan kuma da kuma wannan musamman darasi na musamman da ake kawo muku yanzu na alifun ba'un wanda ake faruwa tun daga tushe. Wannan tasha taku mai albarka ta kasance da kanta take yin abubuwa da dama, musamman tun daga kan abin da ya danganci misali siyan kyamara ko waya ko ko wani na'ura kwamfuta ko wani abu da ya danganci aikace-aikace da ake gabatarwa a cikin wannan tasha. Tashin tana iyakacin ƙoƙarinta na ta ga ta kawo ta yi yunkuri da kanta ta sai waɗannan abubuwa. To amma abin da ke faruwa a yanzu a haka
abubuwan sun yi yawa tun daga kan studio da ake yi alhamdulillah studio an gama sai dan abin da ba za a rasa ba sannan kuma akwai matsala da tashin take fuskanta yanzu tana fuskantar matsalan waya a yanzu haka ko kuma camera da za a ci gaba da daukan programs kaman wannan program da kuke gani a yanzu da kuma sauran program na sauran malamai da muke kawo muku a kwanakin baya mun yi kokari mun nemi gudunmuwa ta wurin al'umma to a wannan lokaci an samu naira 10,000 akwai mace ɗaya da ta turo naira 3,000 tace ita kankin kanta ba ta da lafiya tana buƙatar a yi mata addu'o'i wanda mun faɗa muku don ku yi mata addu'o'i sa'annan kuma ta ce rabi na kuma iyayenta to bangaren iyayenta ma mun musu addu'a sannan kuma ku sasa addu'a sarrasu to ku sasa a cikin addu'an dan Allah muna buƙatan ku sasa a cikin addu'a sannan akwai wani bawan Allah da ya turo mana da naira 1,000 daga wannan daga ƙasar Libya ya turo da naira 1,000 ana ce mai kitabu sunnah ya turo da naira 1,000 sannan akwai wata bayar Allah ita ma da ta turo da nata gudunmuwan daga kasar Saudiya to shine jimillan kudin ya zama naira 10,000 to kun ga yan uwa naira 10,000 bai isa a ce za a sai ita kankin kanta ko dai wayar da ake so a siya ko kuma wannan ko kuma ko kyamara da ake so a siya saboda haka ita kankin kanta in kyamaran za a siya wacce asalin za ta yi aikin yadda ya kamata sai an kashe wurin naira 500,000 ko sama da naira 500,000 shine za a samu kyamara wacce za ta dinga kawo video mai kyau da sound mai kyau saboda haka in kuma bangaren waya ne alaƙalla kamar Note 10 Pro Redmi Note 10 Pro to ita wannan wayan za ta yi mana wannan aikin da ikon Allah ita kuma a yanzu kwanakin baya kamar an ce tana kaiwa 100,000 ko da 20 ne to ala'ayyatul halin mun iyakacin ƙoƙarinmu mu ga an samu an sai waɗannan abubuwan saboda an siya muna sa rai da ikon Allah za a dinga kawo muku video programs daban-daban kuma bidiyon zai dinga fitowa tangaran da ikon Allah saboda haka muke amfani da wannan damar masu kallon mu wanda ya ga misali zai iya taimakawa zai iya bada gudunmuwansa ya bada nasa ko ya hada da na iyayensa saboda abin da muke ya kamata mu rinka hada da iyayenmu to kana iya turawa da kai ma naka gudunmuwan ko naki gudunmuwan ta wannan account number ta na Mimbarin Sunnah TV account din sunan account name din na banking shine Mimbarin Sunnah sannan kuma bank name din shine Wema Bank PLC account din yanda yake shine 7822864774 wannan shine account din kuma idan ana neman ƙarin bayani ana iya kiran ɗaya daga cikin lambobin da zamu ambata 081-31-66-66-39 ko kuma ɗaya lambar mu wanda zamu rubuta ta akan screen insha Allah kuna iya kiran mu ta ɗaya daga cikin waɗannan lambobin don ku ƙara jin ƙarin bayani a wurinmu insha Allah